Yanzu haka rahotanni sun bayyana cewar 'yan bindiga sun saki ɗalibai mata da aka sace a jami'ar tarayya da ke Gusau a jihar Zamfara. Wanda rahotannin da ke iske mi yanzu a wannan yammaci na ranar Lahadi 17 ga watan uku na shekarar 2024, rahotannin suka bayyana cewar 'yan matan da aka sace a jami'ar tarayya da ke Gusau a jihar Zamfara yanzu haka sun shaki iskar 'yanci. Bayan da 'yan bindigar suka sake su baki ɗaya, wanda idan za ku iya tunawa tun a watannin da suka gabata wato cikin shekarar 2023, 'yan bindigar suka yi kutse a jami'ar tarayya da ke Gusau tare da haɗa kan ɗalibai mata da shiga cikin daji da su. Inda zuwa yanzu rahotanni suka tabbatar da sakin su. Iyaye da 'yan uwan ɗaliban da aka yi garkuwa da su daga jami'ar tarayya ta Gusau sun ce da yammacin jiya Asabar ne suka samu labarin cewa an saki wasu daga cikin ɗaliban da aka yi garkuwa da su waɗanda suka shafe fiye da watanni 5 a hannun 'yan bindiga. Wannan matar wadda ta nemi a saka sunanta ta ce 'yar uwarta na cikin waɗanda aka ceto. Jiya ne dai misalin la'asar sai ga kiran ita 'yar uwan tawa take kira na akan cewa ta kira yayanmu bai kusa da waya, shine ta kira ni ta ce in kira 'yan uwa da mahaifiyanmu akan cewa sun fito suna Abuja. A lokacin ne take gaya mana an ɗauko su ne daga dajin birnin Gwari. Ko da aka ɗauko su sai aka kawo su kan titi aka hannunta su hannun sojoji sai aka tafi da su Abuja. Amma ta tabbatar min da cewa ba dukansu aka dawo da su ba, su 9 ne aka taho da su, an baro sauran suna can wurin barayi. Amma dai wa'inda aka saki yanzu mutum 9 a cikin su mata 5 ne kawai 'yan makarantar university din. Sauran leburori ne, amma dai mata da aka taho da su yanzu su 5 ne. Ya kuka ji da wannan labarin? Gaskiya mun ji daɗi sosai kuma mun yi godiya ga Ubangiji saboda watan su 5 da kwana 16 a hannun bandits, kuma ba wani waya muke yi da su akai-akai ba sai jefi-jefi suke kira. Bayanai sun kuma ce an samu wasu ɗalibai da suka yi ƙoƙarin tserewa daga hannun 'yan bindigar sai dai haƙarsu bata cimma ruwa ba, kamar yadda 'yar uwar ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kuɓutar ta shaida wa BBC. To ta dai ce sun dake su suna dukan su kuma suna ba su masara, kawai dai abin da ta faɗa mana kenan. Sannan kuma akwai waɗanda sun yi escaping so 2 suna kamo su, to da suka kamo su shine sai suka canza musu wuri suka kai su wani wuri. To sai dai kuma yayin da wasu iyaye ke murna, wasu iyayen kuwa murnarsu ta koma ciki ne bayan da suka samu labarin cewa 'ya'yansu ba sa cikin waɗanda aka kubutar. Jacob Hassan Cimbi mahaifin ɗaya daga cikin ɗaliban da ke hannun 'yan bindigar ne. Na yi munna amma munna kamar ya koma ciki kawai gaba da. Wallahi ban yi bacci ba gaba da jiya wallahi. Gaskiya da amma tun can ma ba wani bacci nake ba. So jiya ma sai na ga jiki na kawai da iyalai na duka ba wanda ya ji daɗi jiya nan wallahi babu. Yanzu menene fatan ku? A fatan mu shine wanda da suka rage Allah ya fitar da su lamin lafiya kamar da ya fitar da sauran. A ranar 22 ga watan Satumba bara ne 'yan bindiga suka kutsa cikin ɗakunan kwanan ɗalibai da ke wajen jami'ar tarayya ta Gusau, inda suka yi awon gaba da ɗalibai da dama. Kawo yanzu dai mahukuntan Najeriya ba su ce komai ba game da sakin ɗaliban da aka yi jiya Asabar. Sai da cikin rahotannin zuwa yanzu ba kai ga bayyana yadda aka sake su ba. Za mu kawo muku bayanan yadda aka sake su a rahoto na gaba, mutukar bayanan hakan sun fito. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.